Salisu da ummi gaskiya kuna da amana. Soyayya daɗi ni na faɗa ba zan canja ba. In dai da amana kan rike to za ka ci riba. Wasu na faɗin soyayya wai tana da azaba. To Salisu ummi sun rike a kauna da amana. Wasu su zauce samu na masoyi in ayi shi